Assalamu alaikum, alhamdulillah. Lokacin da muke ta jira ya iso, ranar da za mu kick starting classes da sauran activities yau Asabar 30 ga wata ta March 2024. Ya ibada ta ba tare da bata lokaci ba. Yau class ɗin da za mu shiga shine na photography, most especially phone photography gaskiya. Shi ne za mu fi ba muhimmanci a nan, because majority mutanen da suka yi joining class ɗin sun ci sun fi son na phone, because yawanci vendors da masu yin phone photography, product photography ba kamar nasu masu kasuwanci. So da shi za mu fara, sannan bayan wannan za mu shiga aspect ɗin video shi ma na waya da apps ɗin da za ku yi amfani da su, yadda za ku yi amfani da su, yadda za ku ɗanyi wasu 'yan sarkulla a ciki da za mu gani insha Allah. So su dai wayoyin mu nan yanzu, wayoyin mu gaskiya an samu ci gaba sosai yadda ba mu zato, because yanzu haka wata waya da tana da pro mode, za ka iya kamar da za ka iya setting shutter speed, aperture, wasu ma ISO za ka iya taba a ciki. Abu ne wanda gaskiya an ci gaba sosai, saboda in ka dubo da wayoyin mu da kai sai ka danna su za su ma komai. To amma yanzu suna ƙara sophisticated sensors din su ne, sensor shine wani dan chip ne, wani wannan ne shine kamar idan shine kyamara. Ita ce take, za ka ga kyamara mai kafa uku, ita ce ke responsive, ita ce ke kama hota, ita ce ke ɗaukar hota. Shi aikin shi kenan, shine kamar idan. So ko kaga kyamara, zaka ce kyamara waya tana da kyamara uku, ba kyamara uku gare ta ba, lens uku gare ta. Kyamara ɗaya ce amma lens uku. Ko iPhone da za ka gansu da sauransu, kyamara lens ɗaya ne, sensor ɗaya ne. So kyamara ɗaya ne but akwai lenses guda uku daban-daban. Kuma yawanci abin da yasa za ka ga wani sai zaka kamar wani sai ya ce ai kyamara waya ta fi wata kyamara. No, ba haka bane. Ta fi ta irin kyamara ta hanyar da ake ta fi wata. No, ba haka bane. Ita kyamara lens sensor kyamara babba ne sosai. In crop ɗin ma aka ɗauka, ko crop ɗin ka ɗauka, crop sensor ya fi na waya girma nesa ba kusa ba, akwai bambanci sosai. Balle a ce irin manya-manyan sufufin cameras ɗin. So abin shine kawai with over time ana ƙara inganta sensor na phone, because yanzu wasu phones ɗin irin su iPhone 15, Pixel 8, Hawaii, S23 Ultras, Samsung ma tun daga S10 ma har yanzu cameras ɗinsu masu kyau ne. So za ka ga wasu hotuna da suke gaskiya, za ka iya cewa wani lokacin wanda bai san harkar ba sosai zai iya cewa wannan kyamara ta wayan nan ta fi ta wata kyamara, ana comparing wannan, but kusan ba haka bane, because ita wannan waya tana ma komai. In kana bidiyo, za ka ga bidiyon ka bai cika ba, wannan kyamara na da dan stabilization da ake mata a jiki, wani ɗan kamar springs ne da suke rike kyamara. So kullum za ka ga kyamara waya ko a gaban ka taɓa buɗe ka, za ka ga kyamara waya ka tana ɗan rawa. So wannan shi ke stabilizing ɗinta. Ita kuma kyamara irin conventional, irin DSLR, ba ma kamar DSLR ɗin na da, su ba su da wannan stabilization. Mostly an fi amfani da wannan abin gimbal ka yi stabilizing wannan ɗinka, da stabilizing shot ɗinka. But amma yanzu kamar mirrorless ɗin da ake yanzu, su ma suna da a bit better stabilization. Dan stabilization ɗin ya fi na kyamarorin da. So yanzu za mu nuna muku apps ɗin da za ku yi amfani da su. First of all dai ma yadda za ka yi hoto. Kaga in aka ce ma hoto, ɗaukan hoto in ba light, duk tsada kyamara ka, in ba ka da haske, duk tsada kyamara ka, za ka iya ɗaukan hoto ba. Yanzu da mu ce rana kamar ka samu kanka da daddare, ba hasken farin wata, ba hasken nefa, ba hasken komai, duk tsada kyamara ka duhu za ta gani. Ta yi kaɗan daga wani abu, ba za ta iya ba. Saboda wannan an ce photography zane ne da haske. Shi hoto zane ne da ake yi da haske.
duk abin da za ka yi duk ko ma menene in dai a hoto ne sai da haske shine kamar ginshikin yin hoto. Kawai inda ake bambance manyan wasu kyamarorin da wasu, wata kyamara a cikin duhu za ta yi ɗaukan kuɗi, irin in akwai hasken kaɗan ne ba ta ga komai ba, wata kuma masu tsada za su magani har za ka iya ƙarawa, kaga haske kenan, that shine lighting. Yanzu kamar yanzu kuna gani na lafiya lau, da zan kashe fitilan nan, dan akwai fitila ba haka nan bane, akwai fitila, da zan kashe fitilan nan za ku ga babu hoton, ba lalle ba mu yadda muke so ba. An shi kuma hoto yana da wani abu, da mu kana ƙara haske daga kyamar ka ko daga wayarka, da mu kana losing quality hotonka, saboda kana barin haske na ƙara shigowa. So wani lokaci za ka ga hoto ya yi duhu amma kuma yana da quality. Wannan oke, in muka yi going deep a wurin ISO duk zan yi bayani wani. So yanzu abin da zamu fara, tunda masu phone photography da su zamu fara, bari da ba ku a gurguje. Akwai wani abu da ake kira exposure triangle ne haka, kamar da kuke ganin shi yanzu a screen ɗinku. Exposure triangle akwai shutter speed, akwai aperture, akwai ISO. Shutter speed shine yanayin saurin da sensor ka zai bude ya kulle domin ya bar haske ya shiga cikin shi, ya bude ya kulle ya dauki hoton. Kamar a camera za ka iya ganin shutter speed ɗinka a 100, maybe 60, 100, 80, 120, 160, 200, 250. Wannan sauri ne na ɗaukan hoton, yanayin ɗaukan hoton da zai. Idan ka ga shutter speed ɗinka a 100 kenan, kyamarar ka za ta kasa sakan zuwa gida 100 ta ɗauka a kashi ɗaya, 100th of a second kenan. Wasu kyamarorin za su iya zuwa har 8,000, wasu 4,000 suke tsaya, wasu 2,000. Duka hawa ce kyamara, za ka ga ko tsada ce. So idan ka ɗauki hoto shutter speed kamar a 100 ɗin da kuke gani, idan ka ɗauki hoto a 100 ya raba sakan ɗaya zuwa gida 100, ya ɗauka a kashi ɗaya, abin da yake cewa kenan. Idan ka kai shi 8,000, za ka ga 8,000 zai ɗauki hoto ne da sauri, ka zai raba sakan ɗaya zuwa gida 8,000 sai ya ɗauka a kashi ɗaya. So zai sauri ya ɗauka, haske sosai da zai shiga, sai kana da manyan fitila dan naci ita ma ila ita za ta iya haska ma, ko kuma akwai rana sosai, kuma wanda ko da akwai rana sosai za ka ga ya ɗan duhu. Sannan aka ce aperture shine yanayin buɗewa da lens. Aperture a lens yake, ISO da shutter speed a jikin kyamara suke, aperture a lens yake. Shine yanayin buɗewa da kullewa da irin ɗan gap ɗin da lens ke bari wa haske ya shiga, shine ake amfani a portrait. Idan lens ɗinka ya buɗe sosai, to yana da zai shiga, shine zaka portrait sosai a bayan, shine yanda in ka rago shi kasa kamar 1.4, wasu lens ɗin har 1.2, shine zaka zai buɗe sosai, ƙarshen buɗe shi kenan na wani lens ɗin. Ya danganta da wani lens ne, in lens ɗinka mai 1.8 ne, normal 50mm da kowa ke amfani da shi, iya nan zai buɗe. A iPhone ma idan ku a portrait a wannan f dot ɗin nan da kuke gani shine aperture ɗinku, za ka iya kai shi a 1.4 ne, ina tunani kamar 1.4 ne ko 1.8 na manta. So sai in yi matse kuma kamar kai ne idan ka a buɗe, idan ka ware idan ka sosai kana kokarin ganin abu, za ga wasu abubuwa da za su shiga madadi shi, kamar yadda mai kin ke gabana, in na buɗe ido na sosai ba lallai in ga komai ba, zan iya ganin wasu abubuwan, amma wasu abubuwan dishi. Amma idan kai kankan da idan ka haka, in kana so ka gani sai yanci za ka yi kankan da idan, ko kana so ka dan karama kakan dan yi haka ka dan gani, so ka dan matsa idan ka rage hasken da ke shiga idan, saboda kana so ka samu quality, image quality mai kyau yadda za ka ga abu yadda ya kamata. Sai ISO shine sensitivity sensor din mutu haske, ya yanayin irin ya zance ya yanayin yadda sensor ɗinka zai adapting to hasken, yanayin hasken da yake bari ya shigo, irin ya adapt ya baka hoto mai kyau. Idan haske yayi yawa hoto ba quality, in ISO yayi yawa kenan. Idan ISO yayi kaɗan hotonka da quality amma zai duhu, wanda zaka iya gyara shi kuma idan ka lakanci wannan exposure triangle din. Duk wa'annan zaka san yadda zaka yi balancing din su
kasu yawanci duka kamar biyu za su yi sacrificing kansu ta da ɗaya. Idan kana so ka kama abin da ke gudu kaga shutter speed za ka sa saboda ka kama shi, so sai ka yi ƙasa da aperture ɗinka ka ƙara ISO ɗinka, kaga kai wa'annan biyun ka taɓa dan in ka sa wancan a 8000 ya baka hoto mai kyau mai dan haske. Idan kana so ka samu aperture ne, kana so ka sa abu a portrait, idan ka sa abu a portrait ɗin kamar misali ka sa a 1.4, so hoton ka zai haske sosai saboda rana haske da yawa na shiga cikin lens. So sai ka ƙara shutter speed ɗinka ka ƙara rage ISO ɗinka. So kaga idan kai wannan da ISO da shutter speed sun haɗu sun taimaka ka samu abin da kake nema wa aperture. Haka zalika in ISO ne, ISO shi yawanci ma in kana cikin duhu kana so ka yi amfani da shi sai ka rage, za ka iya ƙara ISO ɗinka yi sama sosai, sai ka ƙara ya masunan shi, sai ka ƙara shutter speed ɗinka tunda ba maka kana cikin ɗaki mai duhu kana neman haske. Idan ka ƙara shutter speed ɗinka ka rage aperture ɗinka, nan za ka yi da su za ka yi balancing hoto don ka samu abin da kake nema a aperture ɗinka, ISO ɗinka sorry. So shi ISO ɗin saboda yawanci kusan shi ne kamar yanayin tsada-tsadar kyamara. Tsadar kyamara da tafi wannan tsada za ka ga ta fi handle, ta fi aiki da ISO ɗin lafiya lau cikin duhu. Za ka inda zan iya ɗaukan hoto ila ce in na kai ISO ina 800 shine zan iya hoto lafiya lau, to wata kyamara za ta kai har 1600, wata za ta iya kai har 3200 tunda haka ake measuring ISO 100, 200, 400, 800, sai akwai in between dai kaɗan sai 1600, 3200 haka har sama, wasu na kai har 256 canje lissafin haka yake tafiya. Inda kuma shi shutter speed ana measuring din shi da akwai tun daga 30 seconds zai buɗe sensor ɗinka for 30 seconds ya taho har zai zo ma kan ina ji 30, 60, 120, akwai 80 ina ji 120, 100, okay 100, 120, 160, 125, 160 haka ya tafi har 8000 ko 4000 depending on camera ka kenan. So wannan shine exposure triangle. Idan kuka langanci wannan gaskiya zan ce muku kun ci karfin tafiyar hoto, cause ko hoto aka nuna aka ce zaka iya dan bada vivid idea of settings din da aka use aka ɗauki hoton. That is one of the advantages, shine advantages in koyan lakantar exposure triangle. Sai akwai zamu maganar lighting. Kamar da muka fara yi, lighting shine backbone din hoto, because idan da lighting zaka yi abubuwa da yawa, zaka yi manipulating hoto da yawa da hasken nan da muke gani. Sai composition, zamu je composition, sai akwai post kenan, wannan shine editing inda zamu nuna softwares inda zamu yi amfani da su da yanayin yadda zamu yi amfani da su. So yanzu bari mu practical saboda su duhu da daɗi sai in zan fara practical din first of all zamu fara kamar location ne inda we are comfortable of hoto, because kamata ya ce ko a gida kake hoto kamata ya ce kana da wannan comfort zone din da can ne kake zuwa, it's quiet, za a baka kai tunanin kai da ya kamata ka yi duk magic inda za ka yi a wurin. So the first thing to consider is light. Wurin na da haske because kun gane yadda yake da duhu, so da abin da zan yi nan ba lallai fitowa. Yana da haske, idan bai da haske ba ma kaman hasken window. Yanzu kun ga touching lighting, hasken window ba ma irin in kana da ɗaki akwai window guda ɗaya a ce yana da ɗan girma ko bai da girma, as long as haske zai shigo koya ne samu nan is setting up abin ka kusa da window, because masu hoto da yawa, masu product pictures da yawa suna using natural light as wannan ɗinsu. Akwai wata na mata sunan sha, but da natural light take aiki. In ka ga dama ne sai ka ɗan ƙara wasu, idan baka da shi kuma that is when za ka so ka saya ko ring light ko LED light ko wani light ɗin da kake so dai dan ka fara da shi. So yanzu wannan da zamu yi za mu yi lighting inda kun ga mu namu na yayi duhu, so za mu yi lighting wannan ɗin location lighting kan tabletop mu
and haka kun ga haske, akwai haske because light ɗin nan it's very bright kuma iya ƙarfin hasken ka most of the time the quality you get. Inda you don't have to stress your camera ba sai ka takura camera ka ƙarƙara hasken daga cikin ta losing wasu qualities and wasu pixels. So then akwai lighting kala-kala ne shi. In muka zo wurin ɗaukar hoto zan nan wasu daga ciki. Akwai composition za ka iya ba wai kawai haka zan ɗaura kawai yanzu misali a ce ɗaura wannan kwalba a nan kawai ɗauke ta hoto in tunanin za ta yi kyau. Kai za ka ɗan gyaggyara inda za ka ɗauki hoto. Yanzu wannan baƙi ne man da dai reflection ɗin light ɗin nan na kai idan na ajiye shi a nan na ɗauke shi hoto zai ɗan ba da wani dramatic abu but ba wani kyau zai ba, baƙin zai cige cikin baƙi so ba zai standing out ba kamar yadda muke so. Let's say za mu ɗauki wannan littafin ne, so haka littafin nan zai iya standing out cause wani color ne tunda baƙin ma background ne. Yanzu kamar wannan littafin idan muka ɗauke shi haka zai standing out, zai mana abin da muke so cause duk wannan yawa sunan shi kowane color, duka colors ɗin nan suna da colors ɗin da suka fi tafiya da su, duka suna da colors ɗin da suka fi tafiya da su, and black da white yawanci universal colors ne su biyun nan, black da white yawanci universal colors suna tafiya da colors da yawa. So yanzu let's try to make, you can zaka iya making background composition, zaka iya set composition ɗinka from anything you have around you. Zaka iya amfani da gelenki, zaka iya amfani da jallabiyar ka kamar yanzu bari mu ɗan yi amfani da wata jallabiya na. Jallabiya ce, you just place it around ya ɗanyi haka, a ɗauki wannan yi haka to kaga daga haka jallabiya ce normal ga ta nan but kai za ka yi using ɗin shi kai creating abubuwa kala-kala. You can use many things, za ka yi using kitchen equipment, za ka yi to control light ɗinka, za ka yi using a katako a menene because wani lokaci ma ana son using katako saboda yana bada irin wannan rustic view din in kai amfani da katako. To let's say ni setting up wannan jallabiya ce kwalbar sinadari ga tana, so zan ɗauki kyamaran waya na tunda da waya za mu yi amfani, amma using a Samsung. So akwai masu iPhone, akwai masu Samsung, Hawaii, Redmi, OnePlus, Oppo, Pixels kala-kala, kowa da wayar da yake amfani kuma kowa layout ɗin kamaran shi daban. So kuma before ma wannan bari mu fara ɗaukan hoton shi ba jallabiya, just shi kaɗai akan tebur. Yanzu zan shiga kamera ta ɗauka then zan yi setting up, zan sa wannan ɗan jallabiyar da na sa zan ɗan ɗaura shi haka okay an gani. So yanzu zan ɗauka mun ɗauki hoton shi. Akwai wani ɗin da ake yi like in ka zo ɗaukan hoto wasu yan settings ba wai haka ne ko za ka ɗauki hoton ba, you have to za ka ɗan yi setting abubuwan ka a jikin akwai settings bari zan nan muku shi yanzu kamar yadda kuke gani a screen ɗin nan. Wannan screen ɗin waya na ne recording, screen ɗin waya na ne recording da zai fara sai muku shi landscape. So screen ɗin waya na ne recording, muka shiga camera ko so we're not instantly ko zan fara ɗaukan hoto kamar yanzu ina ɗauki hoto ko a da pap
kuma mutum to some extent yayi, but akwai abubuwa da za ku yi ba sani ba ko za ku zo akwai wasu layuka ga su nan guda biyu sun yi crossing horizontally, guda biyu vertically. Wannan layuka su ne ake kira rule of thirds. Amfanin su yi guiding ɗinka, sannan yana da kyau ka kula, saboda idan ma hoton mutum za ka ɗauka, idan ka sa point ɗaya inda layukan suka yi crossing a idan mutum, so za ka iya saita layin ya yi straight yadda hoton ka zai zama straight. Duk cikin composition ne, irin hoton ka yi tilting, kai karkace, ne za ka gane mutum ya karkata kai ko bai karkata. In ka sa point ɗaya a kan shi, suna nan kamar guide ne. Idan zan ɗauki abu, misali idan na sa subject ina a haka kan ɗaya, kun ga abun ya duk empty space ɗin nan bai zama to a banza ba, ya dan ba da wani ma'ana. In ina so yanzu kamar wannan ana zan ƙara wani abu akai, let's say in sa battery na nan, kun ga kamar nan ɗaya nan ɗaya, kun ga hoton is symmetrical because ya baka duk inda points ɗin suke, irin ya dan ba da abin da ake so, because guiding ne yana guiding ɗinka to get a very straight picture. Akwai su kala-kala, akwai vanishing lines, akwai golden spiral, akwai S-curve, kala-kala ne. Insha Allah zan nuna muku examples. So yanzu idan ka shiga, you tap akan bottle din, in ka dana akan kwalba za ka ga wani abu, kun ga wannan abin da ya fito. Wasu kawai za su kara ne, irin kamar a kara haske ko a rage ko a kara. So yana da wannan dan kwaɗin amfani shi yanzu, kamar in na tsaya nan haka, in tafi, in na danna dan kwaɗin nan zai locking, so ya man locking focus ina a nan kan kwalban. Duk yadda zan juya focus ina still kwalban ne. So in na sa haka ne tapping, zan iya dan ƙara mai haske kaɗan, sai in yi locking, sai in ɗauka, sannan kuma sai in ƙara tapping, sai in rage mai haske, sai in tapping, sai in rage mai haske kaɗan, sai in ɗauka. So yanzu da muka ɗauki hoton mu ɗin nan, za mu shiga cikin application ɗinmu na editing. So application ɗinmu na editing muna da Lightroom, muna da PicArt. These are the ones I normally use, Lightroom da PicArt, because akwai Pixel Lab gashi nan shi ma, irin ba Pixel Lab Advanced ne, idan ka lakanci in ka yi Photoshop za ka yi amfani da Pixel Lab. So Lightroom gashi nan ƙasa, shi ne da shi kake amfani kai setting of light, ka daidaita komai, irin ya zance za ka daidaita komai da shi. Hasken ne nake so da shi za ka yi amfani ka daidaita hasken ka. Idan ka samu ka iya Lightroom, gaskiya za ka ji, that's the first step. Gaskiya za ka samu sauƙi sosai wurin editing hotonka. Yanzu ga kun ga wannan light ɗin daga sama yake, mun magana light ɗin daga sama yake ko kafin har gitsa wurin sai muku magana lighting. Akwai wani form of lighting da ake ce ma side lighting, wanda hasken ka zai dawo gefe daya na inda subject ɗinka yake, zai dawo gefe ɗaya na subject ɗinka. So a nan idan kana wani ɗin side lighting, so bari mu shiga camera mu still. Idan muka koma cikin camera mu,
So idan muka koma cikin kamar haka, this is side lighting. Kun ga duba za ku ga idan ku duba za ku ga nan side din ya fi nan haske. Wannan shine side lighting, kuma haka abin da ba da wannan mai kyau, ya sunan shi, ya ba da contrast, ya ba da irin a very cool picture. Sai ka ɗauka kaga hoton da muke samu, side lighting, kaga picture ɗin na muka ɗauka a side lighting. Bari mu using wani form of lighting ko over the top haka. Let's see. Go over the top. So wannan shine over the top. Da muka using over the top. Shi idan muka zo pictures din, idan ka duba su zaka ga akwai difference. Wannan yayi flooding hoton duka da hotun da haske, ko ina akwai haske. Wannan kuma zaka gefe ɗaya ne hasken ke, gefe ɗaya ba haske. Ina gane kalli murfin kwalba duka gaba ɗaya kana ganin yayi haske, dan wuri kaɗan ne bai ba. A nan kuma zaka ga gefe ɗaya ne kawai, wurin ɗan layi ne nan kawai yayi hasken. So that is side lighting. Akwai back lighting su ne. So back lighting shine wanda zaka sa wanda ake sa camera light ta bayan mutum, sai ga ya bambanta shi da background ɗin shi. The pictures kamar yadda kuke gani yanzu a screen, this is backlighting. Because wani lokacin zaka zo ka ringa tunanin ya aka yi, idan kana da lights kamar uku, ko da product photography ne kake, in kana da lights kamar uku, you are at an advantage. Because saboda kana wannan ya zan ce ma, kana da ability din da zaka yi manipulating hoto yadda kake so. Because the light da ma zaka iya yin magic kala balle a ce kana da multiple lights. Because duk wani kyan hoto da zaka gani wani ne lights ne yake wasa da shi, different angles, different views da zaka ga ya bamu wannan. So yanzu mun dauki wannan kwalba hoto, so let's use something else. Bari mu use wannan littafin, kuma littafi ta nan. Bari mu use profile. Mun ajiye ɗaya a nan. Ɗan haka ɗinnan composition yana caja kai sosai. Bari mu yanzu mu ƙara mudu jalabiyan sai mu amfani da true pillows instead. Shine you can use what you have to get what you want. Abubuwan ku na gida ne da kullum. Jalabiyan mu set. Wani isa true pillow haka. Ɗayan kuma maybe mu sa shi a haka. So automatically kana kuma what you feed yourself, abinda kake yawan kallo, kamar reels din da kake yawan kallo a Instagram, most of the time abinda kake feeding mind ɗinka shi kake tunani yawanci. So yanzu idan muka yi haka, ga shi they're just true pillows. Idan muka ajiye wannan ana shi turaren namu, dan sai mu shiga mun ɗauka da ɗan adjust light ɗin mu, because wannan shine subject ɗin mu. So
sai mu je mu shiga kamar mu again. Inda ya kamar mu yanzu zan yi matso da shi gaba in selecting da yanayin shi muku adjust the light kaɗan don haka just wannan composition ɗin da yi ba stick wannan or something like haka ne haka kawai. Oh, let's see. Let's just take this out. So, mun samu taking shot on, then yanzu sai mu gwada shiga cikin application ɗin. You can use anything as prop, anything. Kamar let's say kana coconut drink kike yi, za ki iya ɗaukan hotunan coconut ki zazzaba su a ran meat pie kike ko wani abu, you can take it raw material, raw abubuwan da kika haɗa ki ɗan sprinkle ɗinsu a ran sannan sai ki sa kaɗa. So automatically ina ganin coconut drink ko bai sa sticker ba na san cewa ok wannan abin akwai kwakwa ce ko da kwakwa kai shi ko. So it's just like a guide for people. Na da irin tunda yanzu attention span ɗin mutane ya ƙara raguwa. Attention span ɗin mutane ba attention span, sorry, first 3 seconds ɗin nan da abu ke kacewa attention ɗin mutum da ya faka ba ta yanzu ya ƙara raguwa, is 3 seconds yanzu. So mutum na kallon abu that first 3 seconds idan abin bai appeasing ɗin shi ba zai wuce. A yanzu kuma yadda muke content ɗinmu kawai kowa so yake yana ganin abu a interacting da ana ganin post ɗinka a like na comment. So first 3 seconds ɗin idan baka ko video ne first 3 seconds idan baka kama attention ɗin mutum you're lost. So idan muka using abubuwa props irin to easing tunanin mutum ba wai da ya gani ya fara tunani okay wannan menene no, just yana gani ya san what is this. So kaga da an yi wannan it's like kawai ka so imagine yana gani okay this is kaza, yana ƙara zina nan kan kamar aesthetics props ɗin da za a use. And then yanzu zan yi moving into editing. Zan yi editing pictures ɗin da muka ɗauka yanzu sai mu gani. Mun ga 2 different kind of lighting. Akwai flat sannan akwai flat akwai wannan side lighting. Mun ga yadda zamu ɗan composing wannan ɗin na nuna muku guiding lines na jikin wayan grid ɗin nan. So yanzu zamu je mu wannan ɗin ni editing pictures ɗin insha Allah. A cikin wurin editing ɗin ma za mu yi amfani da hoton mutum saboda abin ya mana kowa ya gani, saboda wani kaya yake ɗauka wani mutum yake so ya ringa ɗauka amma da waya. Ila yana so ya photography ne amma bai da video bai da camera. Wani kayan tallan shi yake sai da wani abinci ne. Za ku ga different examples nasu insha Allah. So yanzu mu je mu editing hoton da muka ɗauka. So yanzu mun shigo cikin phone ɗin za mu shiga software ɗin da zan yi amfani da su wajen editing. Wanda zan yi amfani it's called Lightroom. Muka shiga Lightroom gashi nan. Akwai Lightroom, akwai PicArt, akwai Pixel Lab, akwai Snapseed, depending on wanda kake so dai. So if we come here hotunan mu da muka ɗauka let's take this last one because ya fi kowane da kyau. So idan ka shigo Lightroom
First of all, it looks complicated, but nothing good comes easier. So, because a farko muna da presets ne kamar in ka tara editing hoto certain thing ya mai kyau ko sai kai saving din su ya zama preset ne, so in ka zo ka ƙara danna za ka sai the same wannan editing ya dawo ma kan shi blender da nan da yake. So akwai crop wanda za ka yi cropping hoton ka tun yanzu kamar yanzu misali wannan hoton kasan ya ɗan yawa da yawa sun in cropping kaɗan in cropping nan sai ɗan sai mu dinga ɗauke daga mun cropping ɗin shi domin crop ɗin bai mun ga grid ɗin rule of thirds ɗin ne sai mu yi rule of thirds a wani ɗan layi na a jikin marfan ɗin using da shi straightening hoton mun ga a haka I think yanzu hoton straight dan off in the but in zaka yi naka correct naka and then you're going to be much more precise. Then you get edit. In ka shiga edit zaka iya danna auto automatically ne kin zai ma editing hoton amma za mu nan dalla idan ka shiga edit akwai light asa din suna app din dama lightroom. So akwai exposure wanda za mu ƙara wa hoton haske haka inda mun ƙara wa hoton haske, sannan akwai contrast da shi za mu iya sa kalar hoton da ciza kaga ɗan hoton ya ɗan ƙara ciza. Highlight shine duk inda wuri mai haske yake, duk wuri mai haske shine highlight wanda su ne ce highlight ba. So mostly highlight rage su ake saboda su ƙara ba mu details ɗin because ana losing details a cikin haske. In haska wuri kyamara ta sai ɗauke farin wuri, to amma ka rage highlight zaka iya maido wasu daga cikin details ɗin nan. Sai shadows kamar da shi wannan yake shadows duk inda inuwa take shi kuma nan zai haskaka. Kun ga yanzu muka ga shadows ɗin sun yi ƙara kuma sun haskaka. So hoton nan daman da muka yi okay idan misali muna so mu yi kun ga kaman side lighting da nuna muku da flat lighting ɗin kun ga idan muka ja shi haka ya yi leaning towards side lighting, idan aka yi haka ya leaning towards flat saboda ko ina ya haske. So but za mu dan yi shi towards side lighting ɗin zai fi kyau ta can. Shi white duk inda akwai farin abu shi nan kawai ke affecting wannan slider ne wanda muke ja gani fararen wannan kawai ke tabuwa. So shi kuma black shi kuma haka shi kuma duk inda baka yake shi kuma ne ke taba inda bai yake yadda sunan da yake implying. So sai akwai color a ƙasa. Color shine first temperature shine in kana so hotonka ya zama cool ne, in ya zama cool yayi sanyi kenan, idan ya zama warm yayi ja kamar dai da wuta da kankara ya dan leaning towards blue kaɗan haka. Sai tint akwai green shi ma akwai purple. To tint ɗin dangane da irin kai zaka ɗan ga wasa da su ba specific abu kowane hoto na da nashi dan touches ɗin, so ba specific abu kai zaka zaɓi da kake so kai kayan ka. Sai akwai vibrant shine zai ƙara mana kala, shi specific zai zaɓi wurin da ya ga automatically zai zaɓa wurin da ya ga ba kala sosai shi kuma sai ya ƙara ta abu wannan shine vibrant. Sai saturation shi kuma zai ƙara kalan hoton gaba daya altogether, an ka rage saturation ma gaba daya hoton ka zai koma black and white. So sai akwai effects a can ƙasa blur ɗin nan sai kana da ka biya kuɗi sannan zaka yi using it. Wannan shine zai ƙara hoton texture kuma irin duk part of clarity ne, irin hoton yayi clear texture komai in ma design ɗin ma miya ce kika ɗauka hoto a ko yadi ne ka ɗauka hoto in ka ƙara texture ɗin nan za ka irin yadda zanen ya fito da kyau because ka ƙara enhancing details ɗin shi. Haka zalika clarity kamar da yake implying kuma ga haka in ga hoton clear irin ya ɗan ƙara mai shafin idan ka rage zaka hoton ya ɗan yi biji haka blurry. Sai da haze in hoton ka ya ɗan hazo ko irin kamar zaka rage mai hazo kun ga a haka in haka kin ga hazo ya ƙaru idan da shi kun ga hazon ya rabu. So mazauna kana ɗan yin haka ne don kai regain details ɗin ka
ma kamar kai hoto wanda ISO din ya ɗan sama, wannan yana amfani sosai. A nan su bayan akwai details, akwai da an ƙara hoton sharpness, dai na su ne effects da details da su ne. Idan ka dawo color, a color akwai wannan color wheel din. Da color wheel din nan ne za ku iya selecting kamar ku yi attaching shadows ko yanzu misali ina so in sa shadows ina su ɗanyi blue ko red. Kaga an blue nake so haka ko duk shadows za su ga shadows. Idan ne red haka wannan da ne da suke canza duk kalar da kake haka zai koma ma shi wannan shadows da inda ka kai shi shadows din kalar da kake sa kenan cikin shadows din. So mun ga shi anan idan kai gefe akwai midtones shine colors din da ke tsakanin highlights da shadows su ne midtones, inda su ba su yi haske ba su ba su yi duhu su ne midtones. Su ma in kake ga kuma inda suke canza wani lokacin sai ka samu irin detail hoto sosai shine za ka ga bambancin midtones. Baka cika wani lokacin ma za ka gyara su din za ka taɓa su amma za ka lalle ka ga effect din ba. Sai highlights yanzu kuma duk inda muka taɓa kuma highlights ne ke canza so haka zan dana don in bashi kawai. So wannan sliders and color sliders su kuma yanzu misali a ce blue in ka taɓa kamar blue da na taɓa yanzu duk inda na canza za ka ga blue kawai na canza, duk inda akwai blue a hoton zai canza. Da shi ake canza kaya yawanci, da wannan na ɗauki hoto da blue shadda in na je na danna blue na canza hue ɗin za ku kalan kayan na canzawa. Idan na danna saturation kamar ƙara wa blue kala ko in cire blue gaba ɗaya da hoton. Sai luminance kuma ƙara wa blue ɗin haske kala da na zaɓa haske ko in rage mata haske shi ne nan. So kun ga in muka ɗauki wannan hoton muka gama then sai mu let's say mu ce mun bashi a haka hoton ya mana yadda muke so, then sai mu haka sai mu sa save to device. Automatically laptop zai save min hoton a cikin waya. Kun gama da keychain mostly daga nan baka cika so ka ƙara ba sai dai in za ka yi going ambitious je ka yi wasu abubuwan kan za ka je ƙara. Yanzu saboda akwai da mun biya pro version akwai wasu guda biyu ƙasan edit ɗin nan za ka ga masking da hue. Masking shine kamar yadda zan zaɓi kwalban nan kaɗai in ware ta sai in gyara sai in sa background ɗin ya duhu kwalbar ita kuma kun ƙara popping up kwalban kenan ta ƙara fitowa shine masking wanda zaka zaɓi wani wuri kawai ka ce okay to nan kaɗai nake so wannan abin ya effective ko kuma yan ne kawai bana so abin ya effective. Sannan sai kuma hill brush can ƙasa zaka shi kamar plaster shi wannan yana nan kamar in aka ɗauki hoton mutum yana da ƙuraje da shi ne za ka yi amfani amma yawanci sai ka biya pro version ɗin shi da shi za ka yi amfani ka ciccire wa mutum ɗan ƙurajen fuskan shi saboda da lightroom kawai zan yi aiki yanzu kawai shi ne dimin app kawai ya fi sauran gaske ba za a haɗa inda wajen seta light. Yau hoton is done sai mu je in gallery mu gani sai yanzu bari mu compare. Wannan shine hoton da na farko wanda muka ɗauka ba mu editing ba. Wannan shine hoton da muka editing. Kun ga akwai difference a wurin. So haka ne zaka zauna with constant practice. I can only tell you the basics and all, but ku za ku yi the constant practice ɗinku da karambani shiga inda ba a nan ko kuma yin abubuwa da ba a nan kamar shi ne za ku ga kun yi excelling kun yi nisa a cikin abu kun lakanci abu because ba form of learning inda yake kamar self-taught learning. When you're self-taught kam har inda mama baka bukatar shi ma sai ka je ka koya. So dan zan ce thank you very much. Zan dan nuna muku wasu examples and pictures. So thank you very much. And the next video na video kenan da full shi kuma zamu shiga insha Allah.